Jama'a na san kun gane wannan matan. Wannan ta yadda wa kika yi wai ko menene? Wai da gaske. Yanzu da gani Allah in banda abun kunya akan 15. Wallahi kin ji kunya. Wallahi tallahi kin ji kunya. Kun ga ta ko? Ga dai mazaje ya ziyarce ta. To mazaje da Allah jama'a. Me zaka ce? Ni abin da zan iya bata. Zan ba nawa kike ta? To zan bata naira 100. Naira 100 zaka bata mazaje? Sai ku cika mata ragowar kuɗin. Wai kukan kuma kika ce comedy ne. Wallahi da gaske na zubar da 1.5 gida. To saboda zubar da 1.5 ne kika sha kuka haka kika more. Ai kowa ya ga kukan zai dubi darajar kuɗin zai ga yadda kika samu kuɗin nan ba karamin wahala kika sha ba. 1.5 mazaje 50,000 zaka bata. Gaskiya kamata a baki 50,000. To kai yanzu kina da account ne ko ke me ko nawa rike so? 50,000. 50,000 ke so? Kawo account number. Dan ilu. Da Allah ni abin da ya bata Dan ilu kai nawa zaka bayar? To yanzu idan masoyin ki suna neman account number ki sai mu ga miki da 1.5 ya za yi su gane account number. To ki bada. 038019 Sadiya Idris. Wani banki? Gaskiya. Wanda ya An yi hannun baba Kano ba ce kuwa oga. ya tara kuɗi yana son ya bada. Ga wacce zai ba mu wannan. Na san satin nan bidiyon da ya yi suna a social network shine bidiyon wannan matan. Wannan ta yanta 1.5. Ta sha kukan nan. Ta dinga kuka. To shi yanda a yi. Ka fahimta. Ni dama na yi niyan cewa duk lokacin duk wanda ya nemo min a bani account number ta zan ba ta 1.5. To yanzu dai dole zan ba da 1.5 din. Kake zakulwa ya gaci masu. Mutai na ciro da yawa. 1.5 dama na ce zan ba da. Gaskiya. Jama'a kun gani 1.5 ɗinta. Gashi nan ga 1.5 ɗinta. Yawwa na ba ta 1.5 ɗinta. Jama'a amma in kun yi niyya. Ku kara mata. Kuma za ku iya. Wallahi tana buƙatar. Inda kuke kallo kun fi Manaja, ya account number ta ma faɗa account number. Ki maimaita account number nan. To kun ji wanda ya ga ya tara kuɗi yana so ya bada ya samu lada. Gaskiya. Wallahi tana buƙata. Sadiya Idris ko? To Zaki ga Allah. Wa ya rasu? Kuɗina na aji aljihu wajen lokacin da na gaishe ba. Har nawa ne? Wallahi 1,500. Sadiya Dosa don Allah yanzu akan 1.5 kike kuka? Ba zan yi kuka ba 1.5 ba Don Allah in dai 1.5 ne Sadiya. Don Allah don Annabi Sadiya in dai akan